dan manya kuma da shida autan garkuwar balangada garkuwar autan balangada wai Allah dan manya daure kana gaban Hajiya Madina ka kashe ka tambulin Hajiya ka karbo kudi ka aika wa mai jego dan manya wai Allah wallahi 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 yaro yaro ne mai karfi ka gani ah la ilaha illallah kai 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 mi kawo da fuskar ka kawo da fuskar ka fami la ilaha illallah dan manya buwa la ilaha illallah kai wallahi yaro ye kai yaro kai ta sada zaka bari kai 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 dan manya kai dan manya kai dan manya dan manya gaban Hajiya Madina zai kashe a gaban Hajiya Madina la ilaha illallah kai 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 al'alwa ta ce a shan ruwa Allah ko dan manna an dawo tsakanin dan manya buwa da shida galkuwa na autan balangada dan bane da ake yi na Hajiya Madina wai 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 ah ah dan manya ah dan manya ah dan manya buma la ilaha illallah kai yaro yaro ne mutum kulawa kauta bebi bin da ka kai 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 dan manya abai ne wallahi dan manya abai ne yaro na ga ma fa ka dan goma banje ni ka gani ko ka ga irin ta ko ka ga inda yake bugu ne la ilaha illallah la ilaha illallah kai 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 banda ni hannu ya bada hakuri ta yi tsaye ta shi buza kula da ba ah ya bada hannu buza be ni wai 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 lai lai shi kai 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 wallahi dan manya kuma ya sa yaran nan gaba sarsakan yaran yake sarsakan yaran yake dan manya ah dan manya ah dan manya ah dan manya ah yaro yaro zai barna la ilaha illallah ana jidali ana jidali ana jidali gaban Hajiya Madina yoyo Allah na wai Allah wai Allah ya ge buza bebi kai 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 wallahi dan manya buma yaran ga ya makale dan manya ya hana mai sakewa amma yaro yana da kawa da babban turbi la ilaha illallah saki dai wula ta fadi la ilaha illallah alamin nan dai wai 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 ku je ku sha ruwa ku dawo a sha ruwa a dawo ina Hajiya Madina sasha gaba na Hajiya sasha gaba sasha gaba na Hajiya Madina kai bi me yake faruwa ne ah ah wa shukuri baby kai da na rike hannu ga jaban nan na Hajiya Madina ana yi da ban Hajiya Madina tsakanin autan Shamsu da shi da autan ba gwan kuma a daina rike hannu a daina rike hannu wai Allah wai ayaya na Hajiya Madina ya kashe gaban Hajiya Madina ya buge shi gaban Hajiya Madina wai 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 Thank you.
dariya kai kokari ka farke kai kuma dogon sarka kai kokari hajjia tana zaune ka buge a gabanta ku samu koyin shida ku ba jamawa kashi a Kano ga jamban nan an taka tsakanin dogon sarka na bangaren gurma da shi da bahagon manta bahagon manta na bangaren jamus bahagon manta na baba na yan kuzo bahagon manta na katukan mabalwa dogon sarka na alhaji haya kashan kari dogon sarka na hajiya madina dogon sarka na alhaji salimin linkabi gashi da sun taka jamban kowa har yanzu bai kai duka ba wai ali bai da Allah ayi ta kare ah ah zai farke wayo la ilaha illallah ah haji atabishi ah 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 hey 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 wallahi ba ga banta dogon sarka ya sa shiga ba bugu yake ah dogon sarka daure dogon sarka fedi futa kai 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 wai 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 la ilaha illallah kai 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 asaka hannu wai annana ita ta ai aje ashawa aje ashawa ha wai annana wallahi ba gon manta shine dogon sarka kimi da biyu a jamban da ake yi a gaban hajjiya madina gurma da na da koyi jamus na nema to kokari ku dinga jamus ikita bokan din ne to wallahi gura ko dan asi ko ya ma allura ne ka warke dan asi dan asi ka warke gura ko ya ga mutane kita Kai kai dogon sarka haji ana kallon ka dogon sarka la ilaha illallah la ilaha illallah kai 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 tsakanin bako ba san halin ka bana da shi da bawon buma gura ma da za su yi kari wayo wayo aya ah